gane ba dole yanzu mun tafi sai da kayan to ai ga mai kifin da aka ci a ji a neman ma barka da yawa sanu a je mu na mai kifi nawa ne gaba ki dai kashi na amma na kaman ya so karewa ma ya kai karshe gaskiya kai kasuwa din ya kai karshe kaman nawa yake guda nawa ke so kaman muna son guda 5 ko guda 5 Aisha okay to ya sa mana guda 5 nawa yake tukun wannan 200 wannan 100 nawa 200 so ai ba ni ma zan siya ba baby ke cira ki siya ai ko so siya mana ba matsala wace ke ce 200 naira ɗin siya mana da to shikenan amma baby wannan kifin bai sanyi da yawa ba to wannan a fridge kaza an ciro shi na ga ya sanyi da yawa ne gaskiya ka kankara ce da muna ya na ga wannan yayi wani irin wani jajaja kamar flower ta yawa wannan da alkama aka yi shi so mai gida ya na ga ina son sayan kifi kana ga mana magana to ita magana kowa yana yin ta ko ai kasuwa fa yar hakuri ce kuma kasuwar siyan abin kan ka zo na fi kowa hakuri a kasuwanci za kuma ga hakuri na bai Allah gashi da Allah baby kyale shi ka zo mu okay no karbi ai babu sisin kina ban kyauta ka bata kwarai kuwa so ai ba matsala ni ina iya rike ai babu damuwa ai ba matsala za mu kyauta na bata me dalilin ka na bata kyauta wato ko inda tana da haske au shi yasa ka bada to Allah nan baki fa nan ba waya me za ta maka nan ba waya an bin wayan uwarka za ta baka to daga ba da kifi sai ka ce nan ban waya haka ake ka ganta a layi ne shi kuna ne da ka gan su nan shi ku kenan oke to a bani kudin kifin zubi na da kai ɗaya ne a bani kudin kifin ai kuma baka isa ba kai ka ce ka ban min kifi dan haka kai fa ka kuma ba za a bada baka kudin kifi amma ya da baka kudin za a bani ko ba za a ban ba ba za a baka kudin ai gigon mun ba na ci uwarka ba shege nake na rantsi da Allah kai kana ga ma'azu duk abin da ya farauta sai ya kawo kai ne dan iskan da ba za ka kawo ma'azu iyali ne da shi ba a gida fa amma sai ya zo ya kawo abu kai ba za ka kawo ba ko kai kana ga kai shege ne ko yau da kullun ne ko in ma kawo dan ne ba kake wa kuwar rahmani sai an yi ma ballu gobe in ba ai an tsige ma duwa ba dan iska ne hello barka dai amma alaikum salam ina gajiya kai ya waye bar wannan ya shigo ya kana sallama Allah abin zamana ka taba ji an mana sallama a baka gaja uwarka ba a ruwa ba shi ja da ban san ka da ruwa da wannan ne nake ya bu mai gida na sani da san ga alama da ba gan shi bane na sani lai da mun bubbur mama kamo wai malam ba gidan mu da kai ba kuwa na sani ai mai gida kagan wannan gayan billahi lazi kai ka ba hankali ba kana ne kai shine wanda kake ba mu labari shine wanda nake gaya ma din nan mai gida ya kawo kanshi hannan ai wai shi inda ya kawo kanshi do ai mai gida a kware mai duwawu na zartar nan dan uwar ka tukunna da ina zuwa tsaya mana ba zai tsugunna ba ba za ka tsugunna ba kai mun ga ma gaskiya ka ba ganin kashi yake ne na fi ka iskanci ni da neman da ya kaska sangada in ga gumalo nayi wasa da kura nayi wasa da biri nayi toto nayi solo nayi doya da kwai nayi wasa da kura da biri mun ga abin da za ku nuna yau mana ga iskanci nake ga irin wannan maganan nurin waka nan zage ka ya mana kai kullum banda kudin wafi ka san mene ya mana agumalin Lagos Marine Beach Ojuwa Legba su tun daga nan har zuwa su Marine Beach su Ojuwa Legba su Takwa Beach duk kai zaman nan kun kaje ne kai kaftin ne kai kenan ka zama durin waka don durin uwar ku duk ku sara mai ma ga me asara ya gane ka fa kai biyayya kar ka je ya je gida ya uya ha gane ba kai bane baban Hajara ni ne mana sarba wato sarba ka gane ba mai gida kana san yan ne kana san yassa ne fara ce ba dole ba